cikakkiyar asalin gaskiyar batu kan rushe gidan Rarara a jihar Kano. Ga rahoton na tafe a zuwa gare ka mai sauraro. To mai sauraro, barkanka da wannan lokaci. Barkanka da jimirin sake saduwa da mu a cikin wannan sabon bidiyon. Mun gode da jimirin bibiyarka na yau da kullum da kake wa wannan channel tamu mai albarka. To mai sauraro, wani al'amari da ya kafe shafukan yada zumunta kuma ikewaye wannan kafa ta yada zumunta wanda ake yawan yamaɗiɗi da shi a kwanan nan. Wannan al'amari ba komai bane face tun biyo bayan rigima da ta kacame tsakanin gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje da kuma shahararren mawaƙin siyasan nan kuma makaɗin siyasa ma'ana Dauda Kahutu Rarara ɗan asalin jihar Katsina ma'ana ɗan Kahutu a jihar. Rigimar da ta faru ne sakamakon saɓani da rashin fahimtar juna da suka samu a tsakaninsu wanda har ya haifar musu da rabuwar gari wanda kowa i hannunsa kowa kuma i barinsa, inda Rararan i matsa jam'iyyarsa ta ADP wanda ice a matakin jiha ita zai yi, a matakin ƙasa kuma irin yunkurin yin Bola Ahmad Tinubu a matsayin ɗan takararsa. To mai sauraro, wannan rigima dai ba bakon al'amari bane, kar mu cika ka da surutu domin kuwa ta ga mai shafukan yada zumunta a kwanakin nan, sai kuma ga wannan al'amari ya bullo a tare da wannan rigima. Wannan al'amari wanda shine ma ifi daukar hankali a rigimar, wanda mutane shi ma naga ya zama abu kamar ruwan dare a kafofin shada zumunta, wanda mutane kowa ke faɗan san ransa, ma'ana ba gaskiyar batu kan rushe gidan Rarara da aka ce za a yi. To mai sauraro, batun rushe gidan Rarara shi ma ya kafe ya kewaye shafukan yada zumunta, wanda a halin yanzu muka yi daure muka kawo maka gaskiyar batu kan lamarin, domin mun ga kowa na faɗar ra'ayinsa dangane da wannan al'amari, yayin da wasu ke cewa za a rushe wa Rarara gida a Kano, wasu na faɗin cewa Rarara ya musanta wannan batu. To dai mai sauraro, yau da ga gaskiyar batu ya iso zuwa gare ka, domin kuwa a yammacin yau ne aka samu tattaunawa da shi kansa ma'ana mawaƙin na siyasar Dauda Kahutu Rarara a DLC TV wani sashe na ke kan YouTube, domin sun tattauna da shi dalla-dalla, ya kuma amsa tambayoyi dama da dalla-dalla domin da ya shafi rayuwarsa, kuma ya amsa tambayoyi wanda ya shafi wannan al'amari da yake jan hankali a halin yanzu, domin kuwa a ɓarin rayuwar ta Rarara a kwanakin nan babu al'amari da yake jan hankali face wannan rigima tasa da ubangidansa da mutane ke tunani. To mai sauraro, Dr. Abdullahi Umar Ganduje dai ya ba wa al'umma mamakin ganin cewa daga ɗan zagin shi da aka yi ya ɗauki wannan mummunan matakin, ganin cewa haka ne duk da mawaƙin Dauda Kahutu Rarara ya zagi al'umma da dama a lokacin da ya gabata, kuma su ma suna kan matakin mulki na gwamna, sai dai fa bai taba kuskuren zagin wanda yake da mulki ba sai a wannan karan. To dai mai sauraro, ga dai gaskiyar batu za mu kawo maka dalla-dalla a wannan ƙarshen bidiyon mai sauraro. Da farko dai muna so mu fara daga inda muka tsaya, wannan al'amari na rushe gidan Dauda Kahutu Rarara. Bayan hira da aka yi da shahararren mawaƙin siyasan, samsam bai musa batun rushe gidan nasa da aka ce za a yi a jihar Kano ba, da ƙarin cewa ma wai gidan nasa yana kan hanyar ruwa ne, don haka shine dalilin da zai a sauki wannan gida domin a tabbatar an kwantar da shi. To mai sauraro, me yasa asalin da ba a tuna da wannan lamari na cewa gidansa na kan hanyar ruwa ba lokacin da suke tare da uban gidan nasa mai gaba ɗaya gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje? Sai da matsala ta haifu a tsakaninsu sannan hankalinsa zai dawo kan cewa gidansa yana kan hanyar ruwa ne. Kaga wannan kana ji ka san ai siyasa ne, ba komai bane za ta balle face siyasa. Kuma sanin ka ne mai sauraro, duk lokacin da kai kuskuren taba mai mulki a lokacin da yake ganiyar mulkin sa, to tabbas fa zaka ga yawa aya zakinta. Dan haka Rararan ya kara da faɗin cewa matakar ya rushe masa gidansa to ya san inda zai je ya gina masa wani. Bai ƙara bayani kan wannan kalma tasa da yake nufi ba kuma bai faɗi cewa inda za a gina masa gidan nasa ba, sai dai kawai ya faɗi wannan kalma kuma ya ba al'umma a cikin duhu. Shin yana nufin cewa in ya rushe masa gidan zai biya shi a lahira ne, ko ko a nan duniya yake nufin cewa dole sai ya biya shi matukar har ya kuskuren rusa masa gidan? Shine dai mai sauraro ba mu sani ba, don haka muka samu damar zantawa da shi dalla-dalla, kuma sai da ya faɗa mana al'amari da ya shafi wannan rigima tasu.
Kuma mai sauraro ya ƙara da faɗin cewa rigimar tasu bai kamata a ce ta kai ga haka ba, domin ai dama shi ai sana'a yake yi kuma dole wataran dama zai bar mai gidan nasa. Sai dai al'umma ba su zaton cewa zai bar sa da zagi ba ne, wanda hakan ya kasance al'ada ce ga mawaƙin. A duk lokacin da ya tashi canza jam'iyya ko canza ubangida bayan ya yi maka waka, to dole ne fa sai dai ya zage ka domin ya burge ubangidan da zai koma gare shi, domin ba shi da abin da zai iya faranta mai rai face haka. To mai sauraro, sai dai kuma an ce ba kowa ake tabawa kuma ya bari ba, domin ko anan ma abin da ya ƙara faruwa kenan, domin ko ya tattaba mutane a baya, sai dai da ya zo ya taba wannan inuna samsam ba zai haƙura ba, don haka sai da ya jajirce ya ɗauki mataki. Ta kai ta kawo ma wai rarara masu jihar Kano shine a halin yanzu zaman jihar Kano ya gagare shi, domin ko a halin yanzu yana jihar Gombe ya tsallake ya bar jihar, domin dalilin fuskantar matsaloli da yake daga gwamnatin jihar a halin yanzu, yayin da suke da ganiyar mulki kuma suke jin ƙarfi a jikinsu. To mai sauraro, ka gani dai ɗaya daga cikin manya-manyan rikicin siyasa kenan, domin ita siyasa fa ba ta da gwani, ita haka dama take, duk wanda bai iya wasan siyasa ba to tabbas za ta bar shi ciki, domin wani al'ada ce ta siyasa, yau ta yi da kai gobe kuma ta ɗaga ka ta buga da ƙasa. Duk da dai hakan ba shi ne ke nuni da cewa ta buga rararan da ƙasa ba, domin a yanzu haka laliban neman mafita yake kuma da canza ubangida, domin kuwa ka san cewa tabbacin idan wannan zaɓe na 2023 Allah ya kai mu ya nuna mana shi, rararan fa zai tsalle ya faɗa gurin da yake ganin zai samu ne, ba zai bari kansa ya kulle ba, domin haka ya kasance kamar ɗabi'arsa ne, in dai dauda ka huta rarara ne. Kuma mai sauraro, Allah ya ba sa nasibi, lissafinsa na ɓullewa matuƙar ya aikata kuma yana samu ya wuce gurin lami lafiya. To mai sauraro, mun gode da jimirin wannan bibiyar wannan channel tamu da ake yi mai albarka. A ci gaba da yi mana subscribing kuma a taɓa alamar ƙararrawa. Mun gode muku da wannan.